intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku barka da Juma'a a cikin shirinmu na karfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa shugabannin kasashen Turai na ci gaba da sukar matakin Amurka na ɗage takunkuman da aka sanya wa man Rasha. Amurka ta ce za ta kai ƙarin hare-hare kan Iran a yau fiye da kowace rana. A Najeriya da alama jam'iyyar adawa ta ADC na ci gaba da samun tagomashi a majalisun dokokin ƙasar bayan da sanatoci da majalisar tarayya suka koma cikinta. Kamar yanzu a majalisa dai ba ta dattijai babu wanda ya kai yawan 'yan majalisa na jam'iyyar ADC yawa, wanda hakan zai ba su dama na samun shugabanci na shugaban marasa rinjaye na majalisa, wanda daga haka ne za a samu damar kalubalantar gwamnati, wanda a baya aka rasa haka. A jihar Kano Najeriya kuwa mabiya mazhabar Shi'a ne ke gudanar da zanga-zangar lumana ta ranar Kudus ta duniya. Ko mecece wannan ranar? Kamar yanzu a majalisa dai ba ita wannan rana ɗin rana ce wacce aka kira ta da rana ta raunana, wato ranar da ake jimami na abubuwan da suke faruwa a ƙasar Falastin na diran musu da Isra'ila ta yi tsawon lokaci tana kisan su maza da mata da ƙananan yara. So akwai kuma wasu rahotanni a cikin shirin, amma zan fara da karanto labaran duniya. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce ta damu matuƙa da matakin da Amurka ta ɗauka na ɗage wasu takunkumai kan man fetur ɗin Rasha. Shugabar ƙungiyar ta ce matakin zai shafi tsaron nahiyar Turai. Amurka ta ɗage takunkuman ne a kan sayan man Rasha a ranar Alhamis domin rage rashin tabbas da ake fuskanta a farashin man fetur a duniya, inda farashin gangar ɗanyen mai ya haura dala 100. Germany's chancellor said the decision was wrong. Wakilar BBC ta ce shugaban gwamnatin Jamus ya ce kuskure ne ɗaukar irin wannan mataki bisa kowane dalili. Sai da Birtaniya ta ce za ta ci gaba da ɗabbaka takunkuman. Kakakin fadar Kremlin ya ce Amurka da Rasha sun samu matsaya ɗaya ne domin daidaita farashin man. Masana dai sun ce Rasha na cikin kasashen da suka fi cin moriyar yakin nan. An ji kararrakin ababen fashewa a birnin Tehran a daidai lokacin da ake ci gaba da kai wa Iran hare-hare. Tashar talabijin ta Iran ta ruwaito cewa an ji kara a kusa da inda dubban Iraniyawa ke muzaharar ranar Kudus, wadda ake yi duk shekara domin nuna goyon baya ga mutanen Falasɗinu da bayyana adawa ga Isra'ila. Rahotanni sun ce an kashe mutum ɗaya. One of the surprising things about today's rally is that Wakilin BBC ya ce wani abin mamaki shine wasu daga cikin manyan jami'an gwamnatin Iran da aka dade ba a gani a bainar jama'a ba sun halarci muzaharar, sai dai ba a san harin an kai shi kansu ba ne. A cikin wani sako da aka ce ya fito daga jagoran addinin Iran Mustapha Khamenei, ya buƙaci Iraniyawa su yi amfani da muzaharar wajen bayyana adawarsu ga hare-haren Amurka da Isra'ila. Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce Amurka za ta kai ƙarin hare-hare kan Iran a yau fiye da kowace rana. Ya shaida wa manema labarai cewa Amurka da Isra'ila sun kai hari 15,000 tun bayan ƙaddamar da yakin makonni biyu da suka gabata. Ya kuma ce sabon jagoran addini na Iran Mustapha Khamenei ya samu munanan rauni. Da aka tambaye shi game da harin da aka kai wata makaranta a ranar farkon yakin inda aka ce an kashe 'yan mata fiye da 100, Mr. Hegseth ya ce ana ci gaba da gudanar da bincike. To labaran duniyar na zuwa muku ne da sashen Hausa na BBC. Na'urorin kare sararin samaniya na kungiyar kawancin tsaro ta NATO da ke gabashin tekun Mediterranean sun harbo makami mai linzami na uku da aka harba daga Iran zuwa Turkiyya. Ma'aikatar tsaron Turkiyya ta ce ana ɗaukar dukkan matakan da suka dace kan duk wata barazana ga ƙasar ta sararin samaniyar ta. Ta ce ta tuntuɓi Tehran kan ta yi mata ƙarin bayani game da lamarin. Tun da farko dai an samu rahotannin ƙaran jiniya a sansanin sojin sama na Incirlik da ke kudancin Turkiyya, wata muhimmiyar cibiyar tsaro ta NATO inda aka jibge wasu dakarun Amurka. Ma'aikatar tsaron Saudiya ta ce ta kakkaɓo wasu jiragen sama marasa matuƙa kusan 25 da aka harba yankunan da dama na ƙasar, ciki har da birnin Riyadh. An kuma kai hare-hare cikin dare a sauran ƙasashen Gulf da ke makwabtaka da Iran.
Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya isa ƙasar Lebanon yayin da Isra'ila ke kai ƙarin hare-hare ta sama a can. Mr. Guterres ya ce ya kai ziyarar ne domin nuna goyon bayansa ga ƙasar, inda ya ce an janyo al'ummar Lebanon cikin yakin ne ba tare da sa ransu ba. Kusan mutum 700 aka kashe a ƙasar zuwa yanzu. Children are sleeping in cars, parents with fragile Wata tents. ma'aikaciyar agaji a Lebanon kenan Mai Al-Sayed da take cewa yara na kwana a mota, iyaye kuma na ta kafa tantuna kusa da teku duk a ƙoƙarin neman tsira. Har ila yau a yau Juma'a sojojin Isra'ila sun ce sun kai hari kan wata gada a kudancin Lebanon, karon farko da ta amince da kai hari kan rayuwa na fararen hula. Wajen ƙasar ƙasa dai sun haramta irin wannan hari kuma kai hari kan wasu yankunan Beirut. Ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni kamar yadda kuka ji a cikin labaran duniya. Kungiyar Tarayyar Turai ta ce ta damu matuƙa da matakin da Amurka ta ɗauka na ɗage takunkuman da aka ƙaƙabawa Rasha. Shugaban Majalisar Tarayyar Turai ya ce matakin zai shafi tsaron Turai. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya ce babu wani dalili da za a gabatar da zai zama hujjar daukar wannan matakin. Da yammacin jiya Alhamis ne dai Washington ta ba da izinin sayar da man kasar Rasha da aka kakabawa takunkumi a wani yunkuri na magance hauhawar farashin danyen mai a kasuwannin duniya wanda ya tsaya akan sama da dala 100 kowace ganka. Kakakin fadar Kremlin ya ce muradun Amurka da Rasha sun zo daidai na bukatar daidaita farashin mai a duniya. Masana dai sun ce Rasha na ɗaya daga cikin kasashen da ke cin moriyar rikicin da ke faruwa a yankin gabas da tsakiya a halin yanzu. Halin da ake cikin kuma rundunar sojin Amurka ta ce ta gano gawakin 4 daga cikin ma'aikatan jirgi su 6 da ke cikin wani jirgin sama mai dakon mai da faɗo a yankin yammacin Iraki a jiya Alhamis. Ana ci gaba da neman sauran ma'aikatan jirgin guda 2. Rundunar sojin Amurka dai ta ce har yanzu ana ci gaba da gudanar da bincike kan musabbabin hatsarin jirgin. A cewar rundunar jirgi na biyu da ke tare da wanda ya fadin ya kammala aikin sa lami lafiya. Hatsarin da ya auku ne a wani yanki da ke yammacin kasar Iraki inda mayakan sa kai masu goyon bayan Iran ke gudanar da ayyukansu. Rundunar sojin Iran ta yi kirarin cewa wata kungiyar 'yan Iraki ne da take kawance da ita ta kai wa jirgin hari da makami mai linzami, lamarin da ya sanadiyar mutuwar duk waɗanda ke cikin sa. So a gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad da wannan rahoto. To idan muka je Najeriya a jihar Kano mabiya mazhabar Shi'a na gudanar da zanga-zangar lumana ta ranar Kudus ta duniya domin bayyana rashin jin daɗin su da mamaye Gaza daga ƙayyamar tekun Jordan. A kowace ranar Juma'a ta ƙarshen watan Ramadan ita ce ranar Kudus ta duniya inda magoya bayan Falastinu ke gudanar da zanga-zangar lumana ko kuma muzaharar nuna adawa da ƙasashen Amurka da Isra'ila a sassan duniya. To kai tsaye daga Kano ina tare da abokin aiki Zahraddin Lawan daga wurin da ake wannan muzahara. Zahraddin kana tare da mu? Zahraddin kuma ya karin bayani game da wannan rana? Zahraddin. Dan Allah dan annabi kun gani. Ku ba ku ba ku bana gurin ba? To za mu koma ga Zahraddin daga bisani. To har ila yau a Najeriya da alama jam'iyyar adawa ta ADC ta fara samun tagomashi a majalisun dokokin kasar bayan da sanatoci da 'yan majalisar tarayya suka sauya sheka daga jam'iyyar PDP wadda ke da rinjaye a baya. Tuni jam'iyyar ADC wadda a yanzu ita ce jam'iyyar adawar da ta fi yawan 'yan majalisa baya ga jam'iyyar APC mai mulki ta fara kiraye-kirayen a bata jagorancin marasa rinjaye majalisar dattawan. Ga rahoton Muslim Muhammad Yusuf. A yanzu haka dai sanatoci 9 ne suka sanar da komawarsu jam'iyyar ADC daga ABGA da LP da kuma PDP. Wadda a baya ita ce ke da rinjayen 'yan adawa a majalisar inda yanzu haka take da sanatoci 7 kacal. 'Yan majalisar da suka sanarwa shugaban majalisar dattawan kasar sau shekarar tasu daga PDP sun hada da Aminu Waziri Tambuwal daga jihar Sokoto, da Binos Dauda Yar'adua daga Adamawa, da Lawal Adamu Usman daga jihar Kaduna, da kuma Muhammad Ogoshi Onawo daga jihar Nasarawa, sai kuma Augustine Akobundu daga jihar Abia. Akwai kuma Victor Ume da Ina Abaribe dukkansu daga jam'iyyar Abga a jihar Anambra. Sai kuma Tony Nwoye na jam'iyyar Labour daga jihar Anambra, da kuma Ireti Kingibe ta jam'iyyar LP daga birnin tarayya Abuja. Wannan lamari dai ya sa jam'iyyar ta ADC ta fara hankoron ganin an mika mata shugabancin marasa rinjaye na majalisar dattawan kamar yadda doka ta tsara. Faisal Kabir shine mai magana da yawun jam'iyyar ta ADC. Kamar yanzu a majalisa dai ba ta dattijai babu wanda ya kai yawan 'yan majalisa na jam'iyyar ADC yawa, wanda hakan zai ba su dama
na samun shugabanci na shugaban marasa rinjaye na majalisa, wanda daga haka ne za a samu damar kalubalantar gwamnati, wanda a baya aka rasa haka. Jam'iyyar ai abin guda biyu ne a Najeriya yanzu, ko ka je ADC wajen talaka ko kuma ka tafi APC wajen gwamnati ka karɓi kuɗi. Ba su cimma burin mu, ba su cimma burin 'yan Najeriya, kuma dubban su za su karu, domin ina mai tabbatar maka cewa a 2027 shugabancin majalisar ma bai dawo karkashin jam'iyyar ADC. Masana harkokin siyasa dai na ganin ba karamar kuma baya bace ga jam'iyyar PDP a daidai lokacin da ake tunkarar zaɓukan 2027. Dr. Ibrahim Babasha tambaya na sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Usman Danfodiyo da ke Sokoto. Ya ce wannan sauyin sheka zai dora ADC a wani matsayi a siyasar kasar. Wannan abu ne wanda zai nuna ma ita jam'iyyar APC da shugabancinta da kuma gwamnati mai ci a mataki na ƙasa cewa duk dubarun da ta fito da su, duk salelen ta fito da su na ganin cewa ta mai da ƙasa jam'iyya ɗaya sak, abu ne wanda zai wuya. A jam'iyyar PDP ta zamanto cewa wani jirgin ruwa ne wanda ya riga ya farke, wanda ruwa suna tururi cikin wannan jirgin. Saboda haka duk wani dan siyasa mai hangen nesa wanda ke cikin wannan jam'iyya dole ne ya yi maza ya nemi wani kafa wanda zai iya rikewa. Saboda haka wannan sauyi da aka samu na 'yan majalisu suka koma ADC zai karfafa ADC, kuma zai sa ta wani mataki wanda za ta iya mai gurbin PDP kuma ta yi fiye da yadda PDP ta yi. Wannan sauyin sheka dai ba iya majalisar dattawan kasar kawai ya tsaya ba, domin ko a makon nan an samu wasikar 'yan majalisar tarayya 12 da suka koma jam'iyyar ADC da APC mai mulki, inda kowacensu ta samu 6-6. Har yanzu dai jam'iyyar PDP bata mayar da martani kan ikirarin 'yan majalisar game da sauya shekarar tasu ba, da suka ce sun yi ne saboda rikice-rikicen shugabanci da rashin alƙibla da suka dabaibaye jam'iyyar. Muslim Muhammad Yusuf, BBC Hausa a Abuja, Najeriya. To yanzu kuma ga wata sanarwa. Ra'ayi riga kowa da irin tasa. A Najeriya, tururuwar gwamnoni da gwamman 'yan majalisun dokoki zuwa cikin jam'iyyar APC mai mulki na janyo ƙarin damuwa kan yiwuwar kashe adawa a tsarin dimokuraɗiyyar ƙasar. Da zafi a ce yau jam'iyyar da ta ba su riga ta ba su hula kuma yau sun fice saboda wasu dalilan wanda muke ganin kaman ana rudin su ne, amma duk da haka bai ɓaci ba wai zai sa a ce yau za mu iya kawo jam'iyya inda ta kamata ba. Shi kansa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya san gwamnoni ba su da tasiri, abinda kawai yake yi shine yana rudar al'umma ne musamman na ƙasa domin su kiɗime su ga kaman cewa yana da wani tasiri. Idan daɗi ne talakawa su ya kamata su koma wajensa. Shin da gaske ne mulkin demokradiyya ya shiga wani mawuyacin hali na rashin bangaren adawa mai tasiri a Najeriya? Menene illar hakan? Ko ina mafita? Waɗannan na cikin batutuwan zamu tattauna a filinmu na ra'ayi riga na wannan mako, wanda aka riga aka naɗa. To sai ku kasance da mu idan an jima a yau da karfe 8:30 na dare a agogon Najeriya da Nijar, inda zamu gabatar muku da wannan shirin. To bari mu sake komawa jihar Kano ga abokin aiki Zaradin Lawan, wanda kai tsaye yake wurin da ake muzaharar ranar Kudus ta duniya. Zaradin, kana tare da mu? To menene karin bayani game da wannan rana? To a yanzu haka dai bayan an dan gabatar da wani kwarekwaren jawabi a cikin masallacin waje, wato masallacin fage, an fara wannan tattaki wadda tuni yayi nisa, an baro wafa an kuma ingumo an shigo cikin gari inda ake kan titin Ibrahim Tayo yanzu haka, kuma ɗaruruwan su mabiya shi'a din ne suke rike da tutoci suke rera waƙoƙi na sakarwa Falastinawa mara. Da kuma ƙarin bayanin da wani jami'i a cikin su waɗanda suka shirya wannan ranar Kudus Yemen. Sunana Imam Yaqub Kurna. Alhamdulillah, ita wannan rana ɗin rana ce wacce aka kira ta da rana ta raunana, wato ranar da ake jimami na abubuwan da suke faruwa a ƙasar Falastin, na diran musu da Isra'ila ta yi tsawon lokaci, tana kisan su maza da mata da ƙananan yara, da ruguza musu gidaje da abin da ya shafi guraren ibada da abin da ya kama da haka, wanda Imamu Khomeini rahimahullah ya assasa wannan rana din ta zamanto duk juma'a ta ƙarshen watan Ramadan al'ummar musulmi sukan fito su taya wannan 'yan uwana mu raunana jimami da halin da suke ciki. To Zaraddin, a Kano waɗanne abubuwa ake yi baya ga zanga-zangar lumanar? Abubuwan da ake yi suna da yawa.
yanzu haka dai ana yin babban ololuwa na wannan rana wato tattaki inda kuma maza da mata suka yi layi aka yi sahu kowannen su yana rike da tuta ta Falastinu da kuma tutar Iran inda suke wannan tattaki. Amma domin jin ƙarin wasu daga cikin abubuwan da suke yi din ga abin da wannan jami'i ya ce. Sunana Ahmad Tijani Usman. Insha Allah tattakin zai kasance ne daga nan masallaci kawai